kasance da Shakallo TV a kodayaushe. Me yasa Monalisa ya zama zanen da ya fi wanne shahara a duniya? Shin saboda ƙayataccen murmushinta? Ko saboda labarukan almara da suka shafi asalinta? Ko kuma saboda Leonardo da Vinci ne ya yi zanen? Amsar waɗannan ita ce a'a. Tabbas ƙwararren zane ne. Amma a farkon ƙarni na 19 ba wani shahararre ba ne. Sai dai dole a yi godiya ga wani ɓarawo da ya sa zanen ya zamo shahararre. An sace zanen Monalisa a ranar 21 ga watan Agusta na shekarar 1911. Vincenzo Peruzzi, ɗan ƙasar Italiya da ke aiki a gidan tarihi na Faransa, Louvre, an ba shi aikin yi wa zanen Monalisa gilashi. Bayan da ya gama aikin ne sai ya ƙi fita daga gidan adana tarihin. Ya ɓuya a cikin wata adaka duk tsawon dare. Da gari ya waye ne bayan an buɗe gidan zanen. A nan ne Peruzzi ya fito da zanen Monalisa a cikin rigarsa. A ranar farko ba wanda ya kula da cewa fentin ya ɓata. Masu aiki suka yi tunanin ko ana gyaran zanen ne. Monalisa ba wani shahararren zane ba ne a wancan lokaci. Ba wata cikakkiyar kulawa da ake bashi. Jingina zanen akai ba a sa shi a cikin bango ba. Bayan kwana biyu ne mai kwaikwayon zane ya zo zai zana hoton Monalisa. A nan ne ya lura ba hoto sai ya sanar da masu tsaro. Kafafen yaɗa labarai suka yi ta yaɗawa ko'ina. Jaridu suka buga shafukan farko na fejinsu. Da wannan dalilin ne gidan tarihin ya shahara a duniya. Mutane suka dinga zuwa kawai domin kallon gurbin hoton. 'Yan sanda suka kasa gano komai game da ɓatan zanen. Har Pablo Picasso suka zarga. Amma shi ɓarawon na gaske, Peruzzi ya ɓace. Bayan aƙalla shekaru 2 sun wuce, kowa ma ya manta da batun zane. A shekarar 1913, mai dillancin zane Alfredo Geri ya samu wata baƙuwar wasiƙa. Marubucin wasiƙar yana da'awar shi ne ya sace zanen Monalisa. Ya kuma nuna sha'awarsa ta siyarwa. Mu haɗu a kashi na 2 don jin yadda za ta kaya.